Wannan ibtila'i da daddare ruwan nan ya shigo garin. Yanzu duk area nan da kake gani ya shari waɗansu gonake da waɗansu gidaje ya wuce. Wani ya samu ya tsira da kayansa, wani kuma bai tsira ba. A cikin wannan ruwa kayayyakinsu suka lalace wanda suke amfani na yau da kullum, wanda a sanadiyar yanzu hakan nan waɗansu magidantan sun ƙaurace sun koma doron jigawa ta baya waje. Mun noma amfanin gona a kiyasinsa kowane magidanci yana ganin cewa wannan amfani da yake nomawa yana sa ran zai ci ne na tsawon shekara guda, wadda a dare ɗaya ko a lokaci guda wannan ruwan ya zo ya cinye. Akwai waɗanda sun samu matsuguni, akwai kuma wanda yawancin su duba su samu ba, suna rabuke ne a gidajen wasu ko a ƙauyukan wasu mutane. Dan wasu ma za ka je ka samu wasu ma suna wata gindin bishiya sun dan kafa wata irin faka suna zaune ne har yanzu. Gidajen wasu ruwa ya cinye har ɗakunan masu faɗi. Saboda haka gun kwana ma sai asibiti ake kwana sai masallaci. Wannan fili da kake gani duka gidaje ne wadda a sanadiyar wannan ruwa bare ya narke, wadda in ka ga dai gini a tsaye gini ne na siminti wanda shi ruwa bai kada shi ba, sai kuma wanda lokacin da ruwa ya janye an dawo an ɗan gyaggyara an ɗan shigar da saboda a samu muhalli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar Abubakar Magaji, ni ne Legal Officer na Wunti Al-Khair Foundation. Yau 18 ga watan 9, 2025 ga mu a garin Gadiya, Udubo District, Gamawa Local Government. Ganin ibtila'i da ya faru da su na ambaliyar ruwa, shine Wunti Al-Khair Foundation ta ga cewa ya kamata ta tallafa musu saboda a samu sauki cikin raɗaɗin abin da ake fama da shi. Shine muka kawo wannan tallafi don faranta wa mutane da wannan ibtila'i ya faru da su a cikin wannan gari. Yau 18 ga wata rana ce mai cike da farin ciki. A ƙasa da awa 24 na tura ƙorafi da kuma neman alfarmata a ƙarƙashin gidauniyar Wunti Al-Khair Foundation, wadda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, nan take suka amsa mun, suka kuma kawo taimako na shinkafa buhu 200 tare da magunguna domin a kawo wannan yanki namu na Gadiya tallafi da kuma ɗauki na gaggawa. Ubangiji Allah ya saka da Bala Wunti da alkhairi. Allah kuma ya bashi ikon gudanar da duk wani aiki na alkhairi da ya sa a gaba. Lalle dama muna tsammanin ita irin wannan kungiya ta Wunti, muna tsammanin irin wannan daga wajenta. Tun kafin ta zo ma dama muna tsammanin ita wannan kungiya saboda alherin da yake cikin ta, mun yi tsammanin za ta mana haka. To dan haka kuma gashi zaton mu ya tabbata. Dan haka muna nuna godiya ga Allah, kuma muna nuna godiya ga ita wannan kungiya mai albarka. Da fatan kamar yadda suka taimaka mana su ma Allah taimaka musu. Da wannan foundation ta ga ya kamata ta taimaka mana, ta tausaya, ta ba mu wannan taimako. Kuma mun ji daɗin wani abu da suka mana, muna kuma godiya. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu himma. Kamar yadda suka taimake mu duk inda suka ji wannan, su ƙara himma sun ga taimakawa jama'a. Mun gode ƙwarai da gaske. Abin da ya yi a mutanen Gadiya, muna fata Allah ya amfane su. Za mu iya kokarin mu magana kan wannan magani. Duk wanda ya zo shi in dai bashi da lafiya, abin da ya dace a nan a bashi, insha Allah za mu bashi, kuma za mu iya amana da zai gobe. Kuma muna masa addu'a Allah ubangiji ya bashi abin da yake nema na alkhairi da saka a gaban rayuwa. Wunti Al-Khair Foundation. Empowering communities, igniting hope.